Watanni 23 tun bayan kaddamar da fara amfani da makamashin CNG ga ababen hawa a Abuja da ma wasu manyan biranen kasar, masu ababen hawan na ci gaba da kokawa kan yadda makamashin ya gagara wadatuwa a wuraren da ake siyarwa, abinda suka ce shine ke haifar da dogayen layukan da ake ci gaba da gani. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto. Malam Yakubu Okpanachi na ɗaya daga cikin masu ababen hawa da ke aiki da CNG Abuja da ya kuka kan wannan matsala. Ba mu samun gas, kuma ba mu san mene damuwa ba, kuma wannan abin da ake producing a Najeriya ne, ba wai daga kasan waje ba ne. Shi ma Abdulsalam Abubakar Suleiman cewa ya yi. Wasu lokutan zaka samu wuri ɗaya ne cikin wurare 15 da ake sayar da CNG, kuma gashi yanzu mun kai 10,000 ko 15 masu ababen hawa da ke amfani da CNG. Sai dai karamin ministan man fetur na kasar Iferife Epo ya faɗi dalilin da ke haifar da dogayen layin. There is availability of gas. Muna da isassun makamashin CNG. Kila rashin yawan wuraren sayarwa ne ke haifar da wannan dogayen layi. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu wurin samar da wadatattun wuraren sayarwa. Don haka a ƙara yi mana haƙuri. Zan magance wannan matsalar nan ba da jimawa ba. To ta wace hanya ce za a magance wannan matsala? Injiniya Mustapha Tijjani Gabari masani ne kuma ga abin da ya ce. Shine yin amfani da kamar 5 AKK da ya taso daga Ajakuta zai bi Kaduna zai je Kano. In an bi wannan tsarin to CNG zai zaga ko ina a cikin wannan ƙasa tamu. Duk da karancin wuraren sayar da CNG a faɗin Najeriya, burin masu ababen hawa shine samun wadatar makamashin ko da iya wuraren da ake sayarwa ne. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.